Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Zargi daga Farida Ado Mato, shafi na 1. ‘Yan kawo amarya ne suka kawo amarya, kowa yana mata nasiha da faɗa da jan kunne wajen haƙuri da biyayya da juriya. Ita kuwa amarya babu abin da take yi sai kuka, kowa yana ba ta haƙuri. Bayan mutane sun watse sai ga ango da abokansa sun rako shi, suna zolayarsa yana murmushi. Suka rako shi ɗakin amarya suna masa nasiha, bayan sun gama ya raka su suka tafi, shi kuma ya dawo ɗakin amaryarsa ya zauna ya kira ta a hankali yana faɗin Fatima. Ya ji ta yi shiru, ya sake kiranta Fatima, sai ta ɗago a sanyaye ya ce ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddara, ki yi addu'a insha Allah zan riƙe ki da amana. Ta yi shiru tana jin sa, ya gama nasiharsa ya tashi ya shiga banɗaki ya yi alwala. Ya zo ya ce ita ma ta tashi ta shiga ta yi alwalar ta ƙi tashi. Yayi ta tashi ta ƙi, ya ce Fatima yanzu ba za ki tashi ki je ki yi ba? Ta yi shiru, ya ce shi kenan tunda ba za ki rungumi ƙaddara ba. Nan ta ɗago kanta suna haɗa ido, ya ga wani jan abu ya fito daga idonta ya shiga nasa. Daga nan bai ƙara sanin inda kansa yake ba sai washe gari. Ita kuma nan ta tsallake shi ta fita daga gidan, daga ɗakin da gidan ma baki ɗaya. Ta yi daji wajen bakin kogin garin. Yana kwance bai san sanda ta fita ba balle dawowarta. Washe gari ango ya tashi amma baya jinsa daidai kwata-kwata. Haka dai ya wuni gaba ɗaya baya gane kansa. 'Yan gida ana ta tsokanarsa da ango sai dai ya yi murmushi, ita kuma amarya tana ɗakinta a kwance. Bayan sati ɗaya ango da amarya babu mai kula wani, sai dai duk abin da ya kamata ta yi masa na aikace-aikacen gida amarya na yi masa, sai dai babu magana babu hira. A nan ango ɗaurin auren abokinsa Saminu ya taso za su je ɗaurin aure. Su ne manyan abokai suna ta shirye-shirye, kai yayi bizi saboda ranar Juma'a za a ɗaura auren kuma tun Alhamis za su tafi saboda ba garinsu za a ɗaura auren ba. Washe gari ranar tafiya ɗaurin aure suna zaune shi da ita, ya kira sunanta ya ce yau za mu tafi ɗaurin auren Saminu. Ta ce masa to Allah ya kiyaye, Allah ya sanya alkhairi. Ya ce amin. Yana zaune dai yana kallonta, jikinsa a sanyaye, sai ya tashi kamar zai tafi sai ya dawo ya zauna. Ita ma sai jikinta ya yi sanyi sai ta fara kuka. Nan dai ya yi ƙoƙari ya zo jikinta ya rungume ta yana rarrashinta ta hanyar bubbuga bayanta. Ta yi luf a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. A haka har aka zo ana kiransa ya zo, mota ta cika ana jiransa ya ƙara ba ta haƙuri. Ya ce mata gobe ana ɗaura aure za su dawo, ta yi masa addu'a ta dawo ta kwanta saboda har yanzu ba ta fara zuwa hira wajen matan gidan ba, tana ƙofar ta ko da yaushe. Bayan Lawal sun tafi ɗaurin aure sun sauka garin Zaria inda za a ɗaura auren, kowa yana ta hada-hadarsa. Shi dai yana zaune ya yi jugum sai tunaninta yake yi saboda Allah ya ɗora masa ƙaunarta a cikin ransa. Haka dai da ƙyar ya daure ya fara sukuni. Abokai na tsokanarsa wai dan ya bar amarya shine ya zo baya sukuni. Washe gari aka ɗaura aure, suka yi shirin dawowa. A hanyarsa ta dawowa suka yi accident, babu wanda ya mutu a motar sai shi kaɗai, sai dai wanda suka ji ciwo aka dawo da shi gida. Nan fa iyaye da 'yan uwa aka dinga kuka ana alhini. Sati 2 da aure a ce ango ya mutu, kowa sai kuka yake. Ita ma amaryarsa ta saka kanta cikin hijabi, babu wanda zai gane halin da take ciki, kowa yana tausaya mata. Washe gari ana ta zaman makoki, ana ta alhinin mutuwar Lawali. Sati 2 da aure, gari duka ya ɗauka, kowa sai tausaya wa matarsa ake. Wasu ma sun fi tausaya mata fiye da mahaifiyarsa, duk da ita ma mahaifiyar tasa kana ganin ta kasan mutuwar ta taɓa ta, ta yi zuru-zuru, idan ta yayi jajir saboda kuka. Ita kuwa amaryar babu wanda zai gane halin da take ciki saboda ba kuka take ba, wasu cewa suke na zuci take yi.
Bayan gama zaman makoki iyayenta suka roƙi a basu ita. Nan Kubura babar Lawwali ta ce don Allah a yi haƙuri a barta ta yi ta kaba a ɗakinta. Nan dai da ƙyar aka daidaita aka barta. Bayan gama zaman makoki aka nemo mata tsohuwa wadda za ta kula da ita har ta gama ta kaba, kuma babu wanda ya tambaye ta wani abun ya faru tsakaninta da shi. Kowa bai kawo wannan tunanin ba. Ana ganin biki ya ɗauki sati 2 bayan ta gama ta kaba ta shirya za ta koma gidansu, sai ƙanin Lawwali Idi ya ce shi dai a bashi ita ya aura, saboda ba zai so biki ko daɗewa bai yi ba ta je ta fara zawarci. Nan dai suka gama magana da mahaifiyarsu ta amince, ta ce amma bari a yi magana da iyayenta a ji mai za su ce. Ana zuwa aka shawarci babanta ya amince. Ita mahaifiyarta ba ta yi musu ba, ta yarda, amma ta ce a je a yi shawara da Fatima idan za ta amince. Sai mahaifinta ya ce kin san wannan yara har yanzu yana cikin ranta, kawai a kyale ta ba sai an yi shawara da ita ba. Nan dai aka tsayi da magana za a ɗaura musu aure da ƙanin mijinta mai rasuwa. Bayan sati 1 kuwa aka ɗaura auren Idi da Fatima. Iyayenta suka zo suka yi mata suka faɗa mata abin da ya faru. Ta yi shiru ba ta iya cewa komai ba har suka tafi. Bayan tafiyarsu uwar mijin nata ita ma ta shigo ta ƙara samunta, ta yi mata nasiha sosai. Nan ma dai shiru ta yi ba ta ce komai ba har ta tafi. Wannan shirin nata ya ba su tsoro, sai dai babu wanda ya ce komai game da shirin nata. Bayan isha sai ga Idi ya shigo ɗakin uwar gidansa, yana ba ta baki, yana ce mata shi fa darajar yayansa ne ta sa ya aure ta, amma ba don haka ba babu abin da zai yi da ita. Uwar gidan tana masa wani irin kallo, ta ce ba komai, ya kyauta. Nan dai ya ajiye mata kazarta ya wuce sashin amarya, sai washe baki yake. Yana shiga ya same ta kwance yin duniya ta tashi ta ƙi tashi. Aka yi ta ƙi tashi, kawai ya je ya ci kazarsa ya dawo, ya cire riga ya cire wando, daga shi sai boxer ya hawo kan gado. Yana hawowa ya jawo ta jikinsa ya fara kisin nata. Yana cikin kisin ɗinta kawai ta buɗe ido. Tana buɗewa wani jan abu ya shiga cikin idonsa, yana shiga kuwa ya faɗi a wajen. Ita kuma ta yi daji wajen kogin garin. Da asuba sai uwar gidansa ta zo tashinsa. Bayan ta zo ta buga ƙofa shiru, ta ƙara bugawa shiru. Kawai ta shiga ɗakin. Tana shiga ta ga mijinta kwance baya motsi. Ta je ta tashe sa. Shiru kawai. Ta dawo cikin gidan tana faɗa wa uwar mijin, tana kuka. Uwar mijin kuwa ta zube a sume. Su kuma matan gidan suka wuce ƙofar Fatima. Bayan sun je ƙofar ta suka tarar Fatima ta fito daga banɗaki, kawai ta ga sun yi ɗakinta da gudu. Suna zuwa suka tarar da ita da Idi a kwance babu rai. Nan dai kowa ya tsaya kallonta, kowa da abin da yake ayyanawa a cikin ransa. Sai ga mazan gidan sun dawo daga masallaci suka shigo, aka dudduba shi aka ce ya mutu. Kawai Fatima ta fara kuka tana ta shiga uku. Babu wanda ya saurare ta, kowa kawai ta gawar Idi ake. Bayan an yi masa sutura, an yi masa jana'iza, an kai shi makwancinsa. Kawai uwar gidan ta tayar da aljanu tana faɗin Idi ba mutuwar Allah da Annabi ya yi ba, akwai sa hannun Fatima. Nan dai Fatima ta yi tsuru-tsuru ta kasa cewa komai, kuma kowa sai kallonta yake yi. Bayan komai ya lafa, ana ta zaman makoki har aka yi 3 ga zaman makoki. Kawai matasan gari suka ce sai sun ɗauki fansar abin da Fatima ta yi wa iyalin Kubura, saboda Kubura kowa ya san Kubura mutumiyar kirki ce. Haka 'ya'yanta Lawwali da Idi suna ɗaya daga cikin yaran garin masu hankali. Ai kuwa dai da yamma matasa suka fito da sanda da wuƙaƙe sai sun kashe ta ita da iyayenta. Dama ta koma gidansu saboda kowa yanzu tsoronta yake, kowa gudun ya ganta yake saboda gari ya ɗauka mayya ce, wasu kuma sun ce matsafiya ce. Ai kuwa matasan gari suna zuwa suka iske babanta ya faɗi saboda tashin hankali mutuwar Idi, amma ba su tausaya masa ba. Haka
A haka suka dinga dukansa suna cewa sai ya fito musu da Fatima da mahaifiyarta, tun yana iya nishi har ya daina. Da suka ga ba zai nuna musu ba, suka cinna wa gidan wuta, suka fita neman Fatima da mahaifiyarta, suna cewa su ma sai sun kashe su. Fatima kuma tun da aka yi mutuwar bayan an koro ta daga gidansu Idi ta yo gida, bata sake fita ba har aka yi sadakar uku. Ranar yunwa ta ishe ta, gashi mahaifinta tun da ya ji labarin mutuwar Idi ya yanke jiki ya faɗi, bai ƙara sanin inda kansa yake ba har sai ranar sadakar uku da Fatima ta je siyan abin da za su ci, ta ji labarin cewa an ce sai an kashe ta ita da mahaifanta. Ai kuwa tana dawowa gida cikin tashin hankali take sanarwa mahaifiyarta da mahaifinta. Shi kuwa mahaifinta da ya ji haka kawai sai ya ce mata su gudu ita da mahaifiyarta. Za ta yi musu, ya ce mata Fatima kar ki yi musu, ku tsira da rayuwarku, na san halin matasan garin nan, tunda suka ce za su yi na tabbatar za su aikata, don haka kawai ku tafi. Tana ta kuka suka tafi, suka wuce ta bayan gari. Babu daɗewa da tafiyarsu kawai sai ga matasan sun shigo, shine suka yi wannan ta'asar, suka fito neman Fatima da mahaifiyarta. Shine wani yake faɗa musu ya gansu can ta bayan gari za su bar garin. To, nan muka kawo ƙarshen shafi na 1. Kuna ganin za su ga Fatima ko kuwa Fatima za su tsira? Kuma wutar da suka tayar wa mahaifinta ya mutu?